fa garin kawai ya fa sauki. Yanzu kai wai ina ya kamata mu fara zuwa ne. Kawai mu tai kurmi. Kurmi. Kawai mu tai kurmi. Ni agogon ne yayi yawa wallahi. Allah. Mu tai kurmi kawai. To bari mu samu mu tafi. Yauwa. Yara ku je ne, ku zo na ba. Yara ku je kuna wucewa kuna ganin mu ba. Ƴan iskan birni da ƴan iskan ƙauye an haɗu. Mu je mu ga yadda za a yi. Oh no. Wai ku ina za ku je ne? Ya za mu je. To kuma shi ya muke ne ba za ku zo ba. To ai ga mu zo. Wai kulmi za ku je haka. Ba magana zuwa wani kulmi. Kawai sanna nan kowa ba labari. Ku sanna mana a. Labari. Ana magana kana. Ai ba za mu da ba. Ba za ku zauna ba ne? Ya za mu dole mu sanna. Dama an ce idan mutum ya zo kurmi. Oh no. Komi zai gani. Kuma za ka gani za ka haɗu da ƴan doka da sojoji. Ina ga sojojin ne ma waɗannan. Kai! Ni ma ke tafi da ku ne. Kai jimana ya za a yi ka rena mana wayo ne ka zauna sai kuka kake mana kai abin kai bai kai tafi ya kai ne. Oh no. Rena mana wayo za ku yi. Baba wannan akwai abin da ya kai damu. Kawai mu kwasa abu da zai wanke musu ranar su dan nan ba ku ba abu. Abin gida kamar kuka. Dai wannan. Menene wannan? Ya ka zai wanke ma komai da komai da abin da yake damu. To ai ni da ya sha kawai. Wannan ai ba gangare ka ce za ku je ba. To shi wannan ya zan yi da shi kenan. Ka za ka ji komai ne abin da kawai za ka ji koma sojan da. Za ka ji kawai komai. Maganin tunani ne wannan. Duk wani tunani da kake in ka sha wannan ba daina. Ƙara farko hurawa kai ke. Ka ta busawa ka ji komai ya ka fara ji. Baba gaji sun tsaya da kuka. Kuka ya wuce. Wancan mai gemu ya wai ka taho da awaki. Ya kuka fara ji kun ji komai duniya. To yanzu tun da kun natsu ina son ku ba mu labarin ku me yake tafe da ku ne. Baba, wai Atiku ya sauka a mulki ya ba Olusegun rikon kwarya. Kai, wai ya kai ne, za ku mana sakin layi ne a nan? Mun ba ku ne don kawai ku zo samu sabon shiga ne a nan. Kai baba, ashe luku da kire akan mulkin Najeriya. Wannan mai gemu ba, san ma akuya ba, Buhari ne a mulki. Baba Buhari ya dan mutunci. Baba, na ji an ce za a siyar da Kano ko? Kai bayan tuwon wa. Zuwa.